ne ba yi muku horon banza ba wallahi. A san menene waɗannan ƴan ci na dure suna da wayo amma ba suna da wayo da defender ɗaya da a bar musu a bayan nan. Ba wai mai kyau da Allah. Gobo suna da wayo da defender ɗaya da a bar musu a bayan nan. Ba wai mai kyau da Allah. Gobo kwallo ayi lokacin da aka haifai sai da kwallo da ce welcome takalai dan dai ka kara takalai dan nace ka kara kuwa ni tambura na ubangida hakan kyautar da kai mun nagore kai to nace nagore in kan mun kana karawa albarka ke bunka mahaifiyata yarje ma mahaifinka ya yarje ma shi yasa ba zai taɓe ta saka musu bulala lallai kuwa ka musu bulala sunshine ka musu bulala lallai kuwa ka musu bulala lobi ka musu bulala lallai kuwa ka musu bulala akwa united ka musu bulala ya musu ga zaki nan allura adam mai ɗinki mali ya kafa karfin tafki in ka ji tambari sai sarki kai na yi kwalliya na haudoki zan je gun mai kyautar mamaki alhaji ibrahim kenan ga gwanin da bai kin kowa yara ganga yara ganga ta waje zuwa waƙar Ibrahim Yuga shararan dan kwallon zamani ta kai sani ya ce silar hada madara Ibrahim Yuga duk wanda zai gaddama raka yi kara Thank you.
Super Eagles of Nigeria by 3-1. I'm gonna take my